annabi dogo ne, tsayin annabi ba dogo can ba, amma duk tsayin ka in manzon Allah ya zo sai ka dawo karami, saboda sayyidina rasulullahi ba a wuce shi, ba a haye shi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan fuskar annabi a kewaye take, bakin shi ma a kewaye, ga wasu haɗaɗɗun labba da Allah ya halitta wa manzon Allah. Labban annabi sirara ne, na ƙasan ya ɗan yi tudu kaɗan, na saman sai ya ɗan shanye kaɗan, na ƙasan ya ɗan yi ja, na saman sai ya ɗan yi baki-baki ashkala. Ga cikin haƙoran manzon Allah, haƙoran annabi a jere suke farare kal sun ɗan yi kewayo, na ƙasan haƙoran madaidaita 'yan manya-manya kaɗan, na saman kuma 'yan ƙanana sun ɗan bubbuɗe ba su haɗe ba. Ga wata 'yan wushirya tsakiyar haƙoran manzon Allah, ga wani jan nama da ɗan ruwa na ɗigowa ta tsakiyar wushiryar annabi. Sannan dadashin manzon Allah zuma kala ne, ba irin dadashin mu bane yanda kake gani, a'a dadashin annabi zuma kala ne. In ka fito hancin manzon Allah, saboda tsawon karan hancin annabi a kana na nan baya iya ganin nan ɗin kumatun manzon Allah. Ga dumful idan manzon Allah yayi murmushi, dumful ɗin annabi launi uku, ga santsi, ga kyalli, ga sheki. Fari ne mushrabin bil humri, fari wanda aka cuɗanya da danja. Daga nesa in ka hango annabi kai ka ce wani gol ne yake kai kawo a jikin manzon Allah. Sannan yanayin bakin manzon Allah kamar yadda muka siffanta, saman shi akwai gashin baki da annabi yake aske shi, sai ka dan ga alamun shi dan yaf da zai ƙara wa wannan fuskar kyawu. Sannan ga haɗaɗɗen gemanya, gemun annabi kamu biyu ne, wata ran kamu biyu da rabi, ba kawai zubowa yayi ba, a'a gado yayi akan kirjin annabi. Ga wani haɗaɗɗen saje da ya kwanta akan kumatinsa, shi ma ga sajen yayi gado akwai yar siririyar fata da tarba. Ai lashes ɗin annabi, gashin idan annabi, in annabi ya rufe idan shi gashin yana zuwa rabin kumatun manzon Allah. Ga wani ƙwayar idan wani irin kyau da Allah ya halittar masa, farin idan fari, bakin idan baki, kasan an dan zizar wani dan ja. In annabi ya bude ido ya rufe mutuwa ake wallahi, saboda tsantsar kwarjinin annabi sai ya sa ka kalli manzon Allah baka komai ba, saboda me an sa mai haiba, kuma an sa mai ne abinda zai dinga saita al'umma cikin kallon su. In ba dan haka ba da za a bar manzon Allah cikin maganar sayyidina Ali yana marra'ahu badihatan habahu, duk wanda zai ga manzon Allah irin ganin nan na fujatan sai ya sumo wallahi.